na ma dai kasa gane a kurman baki ma ne. Aka ɗauke mu aiki kenan kuma aikin da muke yi kenan. Wannan aiki na bar shi gurinka. Ya za a ce jinin mutum miliyan 10 gwal ne shi? Ai yanzu ba a tafiya haka kawai straight. Dole sai ana yi ana ɗan canza. Rayuwar ta juya. Kuma wallahi wannan magana sai na gaya mashi. I have a call an yi kisan kai a under location ɗinmu. Ina zan ma yadda tun da dai na san laifin nan dai ba yin shi ne ba. Wani irin taimako ne za ku iya yi ma wannan babban matsala da take faruwa a cikin wannan ƙasa tamu ko kuma in ce a cikin wannan garin tamu? Na ce ya kamata ka faɗa wa manifar cewa kana son ta. An kawo mu ne garin nan aka yi mana transfer ni daga Lagos kai daga Port Harcourt don mu yi wafin out na wannan crimes din. Don haka yanzu ba mace ko ba a cikin daga nan zuwa karfe 4 wallahi sana maka alƙawarin sai ka gan shi a gaban kasa. Jini na ne dai wannan ku? Wannan jini na ne. Jinin ka ne amma dai gaskiya mu je mu aishi kuɗin nan. A'a wallahi ba zan bada ba. To je ka. Ka hakura. Ayya. Yaushe za mu koma? Da wa za ka koma? To, Ka turo ta fada. kai kaɗai ne da a samu jinin da zai kai kimanin miliyan 10 a jikinka? Wannan fili a bar min shi miliyan 6. Fasahar so ne, fasahar so ne.